Shin ko ka san da cewa a cikin watan Ramadana ne aka saukar da Alƙur'ani? Aka Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana. Yace shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadana wanda a cikinsa muka saukar da Alƙur'ani. Hudan linnasi, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma bayani ne na shiriya sannan kuma mai rabe tsakanin gaskiya da karya. Wannan dalili ne akan cewa watan Ramadana a cikinta aka saukar da Alƙur'ani. Shi yasa ana so musulmi ya yawaita karatu, ya yawaita muraja'a, ya yawaita ambaton Allah, ya yawaita zikiri, ya yawaita ayyukan alheri a watan Ramadan, saboda ana ninninka lada ya zamto da yawa. Yan uwa kada mu yi wasa. Wannan wata ba watan bacci bane, wannan wata ba watan wasa bane, wannan wata ba wata ne da zaka zanna kana sabon Allah ba, saboda already an riga an daure shedanu. Idan kaga baka samu daman aikata ayyukan alheri ba, to gaskiya ka tambaye kanka, ta yi ko kai ne shedanin kanka, saboda annabi ya ce mana idan Ramadana ta zo ana daddaure shedanu. To kai kuma a lokacin da baka samu daman aikin alheri ba har Ramadana ta wuce, to gaskiya kai ne shedanin kanka.